fassara. Ga waɗanda suke son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata domin a sa su a cikin WhatsApp group inda za su ringa samun sababbin fina-finai Indiyan Hausa wanda mutum ba zai same su a YouTube ba kamar yadda kuke gani. So duk wanda yake so ya shiga cikin wannan group din zai biya kuɗi ne nan duk wata za a sa lambar shi a cikin group din da zai ringa samun su a cikin sauki ba tare da mutum ya sa password ba ko kuma ba tare da mutum ya sha wuyan neman su ba. So za ka ringa samun sababbi ingantattu a cikin wannan tsari na biyan kuɗi duk wata. Duk wanda yake son shiga wannan group din zai yi mana magana akan lambar wayar mu kamar haka +234 8105 93 25 36. So za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya da adadin kuɗin da zai biya, kuma ga waɗanda suke son a ringa turo musu fina-finai za su yi mana magana su faɗi sunan fim ɗin da suke so, insha Allah mu kuma za a nemo a turo wa mutum sannan zai biya kuɗi. So wannan tsari shine na mafi sauki ga dukkanin wanda yake son samun fina-finai Indiyan Hausa wanda babu su a YouTube a cikin WhatsApp a cikin sauki. Idan kana zaune a Libya ko Niger ko Nigeria ko Algeria ko Cote d'Ivoire duk ƙasar da kake a faɗin duniya ko Saudiya za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya sannan da farashin kuɗin. So ga waɗanda kuma ba sa son shiga tsarin group ɗin, so waɗanda suke so a turo musu da wasu fina-finai da suke so ko da a ce tsofaffi ne, mutum shi ma zai iya faɗa sunan fim ɗin da yake so, idan da akwai za mu gaya mai kuɗin da zai biya za a nemo a turo mai. So wannan tsari shine mafi sauki ga waɗanda suke son samun fina-finai da sauri sababbi a cikin WhatsApp group ɗinsu ba tare da matsala ba. A cikin WhatsApp za ka same shi a cikin sauki kamar yadda kake gani.